malam yace i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, ka sani Allah ya shiryar da kai zuwa ga yi masa da'a. Annal hanafiyyata millata Ibrahim, zuwa ga tafarkin annabi Ibrahim. Alhanafiya shine tafarkin annabi Ibrahim. Hiyal millati allati kana alaiha Ibrahim. Hiyal millati ne suka ce hiyal millatil ma'ila an shirk, shine tafarkin da ya kauce wa shirka, aka gina shi akan tauhidi da kadai da Allah shi kadai. Kama Allah ta'ala ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وقال الله تعالى إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. وقال الله تعالى ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقال الله تعالى قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. saboda haka alhanafiya shine tafarkin annabi Ibrahim. shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa lam yakun minal mushrikin. haƙiƙa mun yi maka wahayi kai tabin tafarkin annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim baya shirka da Allah. mu ma mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wata'ala ya ce mana qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. mai tabin tafarkin annabi Ibrahim, domin annabi Ibrahim baya shirka da Allah. an ta'budu Allah wahdahu, shine mu bauta wa Allah shi kadai, mukhlishan lahu din, muna masu tsarkake shi da addini. wa bidhalika amara Allah jami'an nas, da wannan Allah ya umarci dukkan mutane. wa khalaqahum la, dan wannan ma Allah ya halicce mu. kama qala Allah ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wata'ala ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan me, sai dan su bauta mini. wa ma'ana ya abuduni, ai ma'anar ya abuduni li yuwahhiduni shine kadai ta Allah da bauta. wa azamu ma amara Allah bihi, mafi girman abin da Allah subhanahu wata'ala yayi umarni da shi at-tauhid, shine kadai ta Allah da bauta. wa huwa ifradullahi bil ibadati, shine kadai ta Allah da bauta. kama qala Allah ta'ala wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. to mafi girman abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana umarni da shi shine tauhidi, kadai ta Allah da bauta. wa azamu ma naha anhu, mafi girman abin da Allah subhanahu wata'ala kuma ya yi mana hani da shi shine ashirk. wa huwa da'awatu ghairihi ma'ahu, shine kiran wani Allah tare da Allah. mafi girman abin da Allah ya hana mu, ya yi mana gargadi akan shi shine shirka da shi. kama qala Allah ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. wa qala Allah ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. wa qala Allah ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah 'alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar. saboda haka mafi girman abin da Allah ya mana hani da shi shine shirka. wa fil hadith
ya tabbata a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul dhanbi a'zamu indallah, wanne laifi ne mafi girma kololuwan laifi a wajen Allah subhanahu wata'ala? manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya wa Allah kishiya alhalin shi ya halicce ka. To saboda haka wajibi ne yan uwa musulmai, wajibi ne akan mu kadai da Allah da bauta, kuma kada mu mai shirka tare da kowa a kowace irin nau'i na bauta masa. wannan shine waddalilu qawluhu ta'ala, malam yace dalilin fadin Allah madaukakin sarki wa abudallaha wa la tushriku bihi shay'a, shine mu bauta wa Allah shi kadai, kada kuma mu sanya masa abokin tarayya ko a kowace irin nau'i na ibada. Kada ka sake kowace irin nau'i na ibada, kada ka sake ka sanya wa Allah kishiya, domin zai lalata maka dukkan ayyukan da kai a baya. Kada ka sake littafin da za ka je wa Allah da shi, kada ka sake ka je wa Allah a cikin littafin ka akwai shirka a ciki. Kada ka sake duk wani laifi da ka sani Allah subhanahu wata'ala zai iya yafe ma shi. Shi sa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, ai ma duna zalika luwadi, ma duna zalika ne zina, ma duna zalika ne kisan kai, shi ma an ce ma duna zalika, shi ma wasu malaman sun ce ma duna zalika ne. Duk wani laifi da ka sani ma duna zalika ne, amma shirka ce kai Allah subhanahu wata'ala baya yafe ta. wannan shi ne